A wannan darasin step by step za mu koya muku yadda za ku yi amfani da Termux. Okay? Mu tafi cikin bidiyon. Alright, so abin da ya kamata ku fara buɗe Termux ɗinku. Ni ga tawunan na buɗe. So command na farko da za mu fara ba ku shine clear. Okay, so shi wannan clear ɗin zai goge komai da komai daga jikin terminal ɗinka. Duk wani rubutu da kai zai goge. Yanzu bari ku gani. Kun gani? Ya goge. Idan na ce ls haka, shi kuma wannan zai baka list. Zai maka list ɗin duka files ɗinka haka da sauransu. So ni yanzu bana da wani file a nan wajen, kun fahimta? Okay, so ka kumanta clear zai goge duk wani rubutu da kai. Kamar yanzu nan idan na rubutu da yawa haka, so kun gani terminal ɗina ba space kenan ko? So idan na clear fa, kun gani duka zai goge komai da komai. Okay, so command na biyu shine cd. Mun gaya muku me yake nufi, yana matsayin change directory. Kama ka shiga wata folder, bari in dan ƙara muku zoom in yace za ku gani. Kama kana cikin wannan folder ɗin ka shiga cikin wata folder ɗin haka. Kun fahimta? Kamar yanzu misali idan na ce cd sai na ce dot. Shi wannan yana matsayin komawa baya. Kama in ka shiga wata folder ta ya za ka dawo baya. Kun fahimta? So yanzu misali bari in baku wani command ɗin. Shi wannan command ɗin ana kiran shi da pwd, print working directory. Okay, so shi wannan zai gwada maka inda kake. So yanzu idan na danna enter zai gwado cewa ina cikin data, bayan data ina cikin wata data, ina /com/termux/file da dai sauransu. Kun fahimta? So idan zan fito daga wannan folder din fa, kun ga yanzu folder din da nake cikin ta nan ta ƙarshe, kun fahimta? Ita ce folder da kake ciki yanzu haka. Kun ga ina cikin home. So idan na ce cd ... sai na danna enter. So kun ga na dawo baya. Kun ga daga cikin wannan folder din home na dawo cikin file. In ba ku manta ba, kun ga can da ina cikin home ne. So amma da na sa cd ... sai ya dawo da ni baya. Kun ga ina zai dawo da ni? Zai dawo da ni cikin wannan folder din file kenan. Gashi nan muna cikin file. So yanzu idan na ce pwd again, kun gani na hito daga cikin folder din home. So kuma idan na ce cd sai na ce ... fa, me zai yi da ni? Kun ga zai fito da ni daga cikin folder file din da nake ciki yanzu haka. Sai ya dawo da ni cikin folder Termux. Idan na danna enter za ku ga gashi na ya fito da ni daga cikin folder din. Idan na ce pwd za ku ga ya ƙara fito da ni daga cikin folder din gashi nan file, ya dawo da ni cikin folder din Termux. Kun gani? Bari in ƙara muku bayani. Asalin da ina cikin folder home. Ga ta nan kuna gani? Home. So da na ce cd gashi nan cd ... sai me? Sai ya fito da ni daga folder din. Kun fahimta? Sai ya dawo da ni ina? Sai ya dawo da ni cikin wannan folder din ga ta nan file. Kun fahimta? So daga cikin folder din file sai na ce cd ... ya dawo da ni baya again. Kun ga sai ya dawo da ni cikin wannan folder din gashi nan. Kun fahimta? So yanzu bari in ƙara yin cd ... mu ga ina zai kai ni. Okay, so kun ga ya fito da ni daga cikin folder din Termux din. Kun fahimta? Gashi na ya dawo da ni cikin folder din data. Da yake wannan akwai dot a gaba, so haka yana nufin wannan folder din wannan gaba ɗaya haɗe suke. Kun fahimta? So yanzu kun ga ya dawo da ni cikin data. So yanzu bari in yi clear ku gani. Bari in ce ls, za ku ga babu komai. Gashi nan ban da permission ɗin da zan yi waye. So yanzu idan na ce cd fa, sai na danna ... again. Kun ga ya fito da ni daga cikin folder din data din. Da ina cikin folder din data. Ya fito da ni, ya dawo da ni cikin data din ita kadai. Kun fahimta? So idan na ƙara cewa cd ... fa, zai fidda ni daga cikin folder data din, zai bani iya folder / gashi nan kuna gani. Idan baka fahimta ba ka koma ka sake kallon bidiyo din, saboda abubuwan da zamu koya muku yau suna da yawa ne. Kun fahimta? Ba za mu tsaya mu ta bayani ba akan abu guda ɗaya. Kun gane? Ita cd ... din idan kana cikin wannan folder din za ta fito da kai ta maida ka cikin wannan folder din. Kun fahimta? So amma idan kuma na ce again, na ce cd ... din fa, ita wannan tana matsayin root ne. Daga ita babu komai ne /. Kun fahimta? Tana matsayin root. Kun fahimta? So duk files ɗinka duk suna nan ciki. Amma me baka da permission ɗin da zaka komai da komai.
dalilin da yasa baka da permission saboda baka ba ma Termux ɗinka permission ba. So dole akwai command ɗin da zaka shigar wanda zai ba ma Termux ɗinka permission. Okay, so kafin mu zo nan ina son ku fahimci yacce folder take. Idan ka sa pwd, so shi pwd shine zai fito da kai daga, shine zai gwada maka print working directory, gashi nan kuna gani zai gwada maka asalin inda kake. Kun fahimta? Bari mu clear. Okay, so yanzu bari mu saka ls mu ga. So yanzu da muka sa ls me kuka gani? Ba a ba mu permission din ganin wannan folder din ba haka da sauransu. So yanzu misali ina so in shiga cikin file ina fa. Kamar yanzu misali kun ga yanzu ina cikin Termux, saboda Termux za ta baka damar controlling din wayarka, za ta baka damar goge fotuna, waƙoƙi, videos da sauransu. Bari in shiga cikin file ɗina ku gani. Okay, so yanzu kun ga na shigo cikin file ɗina. So yanzu idan ina so in shigo cikin folder let's say download, ko kuma bari in ce folder ɗin videos, ko kuma bari mu shigo cikin download ɗin dai. Okay, so ga folder download na. So kun ga na shigo cikin folder download. So idan ina so in shigo cikin folder download a cikin Termux wa, saboda wannan shi ake kira da GUI wato graphical user interface, shine zaka ga abu ka taba nan ka yi waye. Shi kuma wannan shine CLI. Idan baka kalli bidiyon mu na baya ba game da mecece Termux, ka je ka kalle shi zaka fahimci mecece Termux. Termux za ta baka damar da zaka ga duka files ɗinka a cikin nan ɗin ba tare da ka shigo cikin nan ɗin ba. Okay, so ta yaya zaka gansu? So akwai permission ɗin da dole sai ka bada shi kafin ka gansu. Zaka ce Termux, okay, sai ka ce dash setup. Okay, so anan sai ka ce dash storage, sai ka danna enter. So yanzu zai baka damar ka sa permission. Okay, ta ce permission waye daga nan ƙasa za ku gani. So bari in ƙara running ɗin shi mu ga. Okay, so bata ba mu dama a nan ba, amma abinda za ka yi za ka shigo cikin settings. Kun fahimta? So kai idan ka running ɗin wannan command ɗin za ta baka damai. Kun fahimta? So amma ni bata bani permission ɗin ba, so za ka taho cikin applications, gashi nan apps, a cikin settings ɗinka sai ka taɓa setting shi, sai ka taɓa setting manage apps. Okay, so anan za ka yi searching ɗin Termux. Okay, bari mu jira ta gama. Termux. Ko ba mu rubuta ta daidai ba. Okay, X ɗin ce suka yi ta wata kala daga ƙarshe. Okay, so ga Termux ɗin nan. So anan ƙasa za ka taho setting permission. Daga nan wajen za ku ga app permission. Kun fahimta? So sai ka taɓa setting shi. Okay, so daga nan wajen za ka ga files, sai ka taɓa sai ka sa allow. Okay, so ashe recording ɗin ba wai fita yi ba. Okay, so daga nan za ku ga gashi nan za ka taho setting file permission, sai ka ba da file permission ɗin a wajen haka da sauransu. Kun fahimta? Sai ka sa allow. So kai ba lallai bane sai ka yi wannan, kai kawai abin da za ka yi ƙwara ɗaya ne, kawai za ka rubuta wannan command ɗin da ka ga na rubuta a nan haka. Gashi nan shine za ka rubuta a wajen. So direct zai gwado maka ka ba Termux ɗinka permission. Kun fahimta? So sai ka taɓa setting allow. So yanzu idan na ce ls fa, kun ga ɗazu abin da ya gwada muku, ya gwada min bana da permission, right? So yanzu bari in danna enter mu ga. Still bari mu sa cd. So bari mu ce ls, bari in fito Termux ɗin gaba ɗaya. Okay, so yanzu bari in koma cikin Termux. Okay, so ta ɗan yi zooming da yawa kaɗan, bari mu baya, bari mu clear, sai mu ce cd dot. Idan kana so ka ƙara, kamar yanzu misali kun ga inda nake nan pwd, kun ga ina cikin home ko, ga nan na gaya muku na ƙarshe ɗin shine inda kake ciki. Idan ka sa cd dot zai maido ka cikin wannan folder ɗin, zai fito cikin home sai ya maido ka cikin wannan folder ɗin. Idan ka sa cd again cd dot ɗin zai fidda ka daga cikin wannan folder ɗin mai dot. Kun fahimta? So sai ya dawo da kai ina, sai ya dawo da kai cikin wannan folder ɗin data. Kun fahimta? So idan kuma ka sa cd dot
again zai fidda ka daga cikin wannan folder data din, zai dawo da kai cikin wannan folder din ta data. Ita ma in ka sa cd ... zai fidda ka daga cikin folder din, zai dawo da kai cikin root. In ka ga alamar wannan / din, so tana matsayin root. Kun fahimta? Root. Okay, so anyway, bari mu ce cd/sd card. Haka sd card memory ko? So idan na danna enter me zai faru? Direct za ta shigo da ni cikin sd card ɗina. Kun fahimta? So anyway, bari in fito nan ina zuwa. Okay, so yanzu ga ni cikin folder download a nan wajen. Kun fahimta? Na shigo cikin folder download gashi nan. Na ma take download ko? Okay, so yanzu nan idan na ce clear sai na ce ls, za ku ga duka ga files ina nan ta gwaggwada mu. Kun fahimta? Idan ba ku manta ba, a cikin nan home din za ku ga akwai call barring, akwai Hausa Academy, videos din ga su nan. A nan za ku gansu su ma sun fito. Kun ga video din nan gashi nan. Kana kuma wannan photo ne call barring gashi nan kuna gani. Kun fahimta? So Termux kamar yacce na gaya muku, CLI ce wato command line interface, za ta baka damar da zaka ga duk irin files ɗinka. Kun ga muna da folder mai suna music, idan ka diba nan zaka ga akwai folder ɗin mai suna music. Kun fahimta? Zaka akwai videos, tutorials, pictures, movies, musics da dai sauransu haka. Kun fahimta? So anan ma duk zaka gansu ga su nan sun fito. Akwai su alarm, akwai su document, akwai waye. So kawai abinda zaka sa cd sai ka space sai ka sa /sd card, shine zai kawo ka cikin wannan file din. Kun fahimta? So yanzu idan na ce cd sai na ce download sai na space, amma sai ka fara bada wancan permission din fa. Ka rubuta command din da ka ga mun rubuta mun bada wannan permission din, kai ma sai ka bada shi. So anan zaka ce cd sai ka ce download sai ka sa ls. So zaka ya gwaggwada maka abubuwan da ke cikin download din haka da sauransu. Kun fahimta? So idan akwai wasu abubuwa boyayyu wanda ba za ka iya ganin su ba, so simple zaka ce bari mu clear. Dan ina cikin folder download ne. Kun ga duka abubuwan da ke cikin folder download na. Kun gani? Ga su nan, wannan duk su ne abubuwan da ke cikin folder download. Ga su nan. Okay, so yanzu misali akwai wasu boyayyun files a cikin folder download wanda ban gan su ba fa. Zaka ce ls sai ka ce dash, zaka sa a, zai gwada maka hidden files wanda aka sa dot. Kun ga wannan template din a cikin folder download ne, gashi nan .me video. Kun fahimta? Amma boyayyen folder ce. Kun fahimta? So amma ban ganta ba, ko boyayyen file a nan ban gan shi ba, amma a cikin Termux ina kun ga na gan shi saboda na sa dash a ta gwada min hada boyayyun folders, files da dai sauran abubuwa haka. So ta yaya zan dawo cikin Termux? Zaka sa cd. So shikenan ka fito daga cikin memory ɗinka yanzu. Yanzu ka dawo cikin normal. So yanzu idan ka ce pwd zaka ga inda kake. Amma idan ka ce cd/sd card sai ka danna enter sai ka ce pwd print working directory, ya gwada min inda nake directory. Okay, so gashi nan cd card. Kun fahimta? Ina cikin memory ɗina yanzu kenan, ina cikin storage ɗina. Kun gane? So abubuwan fa suna da sauki. Kaka tunanin wai Termux wani wahala ke gare ta. So na san yanzu kun fahimci menene ls, kun fahimci menene cd, kun fahimci menene pwd. So yanzu zan koya muku yacce zaka kirkiri folder. Akwai bambanci tsakanin file da folder. File shine photo, shine application, irin abin da ya kare da dot. Amma yanzu misali wannan application din mai suna F-Droid, bari in taba sai ta rename ku gani. Kun ga a ƙarshen shi akwai wani abu wanda ake kira da .apk. Kun fahimta? So shi wannan .apk din shi ake kira da extension. Kun fahimta? Extension ne. Duk wani abu wanda ya kare da dot, wani abu a gaba, file ne. Kun fahimta? So kuma wannan file din extension ne. Kun fahimta? So kamar .jpg, kun ga ai yana matsayin photo ne ko? Kamar wannan .jpg. Kun fahimta? Folder kun ga ba ta da dot wani abu a ƙarshe. So shine bambancin su. Shi file shine wanda ya kare da dot wani abu haka a gaba, maybe .png, maybe .apk, kila .waye. Kun fahimta? Shine abin da ya kare, ko kuma .mp4. So wannan duk files ne.
kun fahimta, files. Ita kuma folder a cikinta ake aje files ɗin, a cikinta ake aje photo, a cikinta ake aje videos, a cikinta ake aje applications. Wannan applications ɗin duka files ne, ana aje su ne a cikin folder. Kun ga ba a aje folder a cikin file, sai dai ka aje file a cikin folder, saboda ba yacce za a ka ɗauki folder ka ce wai bari ka aje ta a cikin wani application haka, kun fahimta. So akwai abin da ake kira da encryption, zan gwada muku yacce ake wannan abin, sai dai ɗin in encryption za ka yi haka da sauransu. Okay, so ina muka tsaya? Bari mu fito nan. So bari in gwada muku yacce za ka ƙirƙiri folder. Okay, so bari mu koma cikin folder download ɗin mu ku gani. Alright, so yanzu ga nan cikin folder download. So yanzu bari in shigo cikin folder download a nan, bari in ce ls, sai mu ce cd download. Okay, so bari mu yi clear, bari mu ce ls. Okay, so yanzu nan bari in clear. Na gaya muku clear tana matsayin gogewa, ina ƙarasawa ne don ku tuttuna, kun fahimta. So yanzu bari mu ce mkdir. Shi wannan mai command ɗin yake nufi, in kun kalli bidiyon mu na baya za ku ga yana matsayin baka damai make directory, kamar ka haɗa new folder haka, kun fahimta, kamar ka haɗa wata folder. Na gaya muku folder a cikinta ake aje files. Okay, so mkdir sai ka sa sunan folder ɗin, bari in ce test, sai in danna enter. So yanzu na haɗa folder, idan na ce ls za ku ga akwai folder da na haɗa a nan, direct za ta taho nan, bari in yi refresh, kun gani ga ta nan na haɗa, amma me a cikin Termux na haɗa wannan folder ɗin ko, amma ga ta nan ta fito. So ta yaya zan shigo cikin folder ɗin? Kun ga GUI wato graphical user interface, kawai sai dai ka taho ka taɓa nan sai ka shigo. Shi kuma CLI sai dai ka taho sai ka rubuta cd, sai ka rubuta sunan folder ɗin. Me sunan folder ɗin? Test. Okay, so anan za ka ce test. Sai ka lura sosai, saboda latar farko da muka yi aiki da ita wajen creating ɗin wannan folder ɗin babba ce, kun fahimta, sai ka sa ta T. Kun ga ƙaramin lata nan T, kun fahimta, babba kuma kun ganta nan T, wannan ita ce babba, kun fahimta. So ƙaramar ita ce ga ta nan kawai T, kun gani. So idan sai ka lura da sosai da wajen sunan files ɗin, kun ga shi wannan file ɗin folder ɗin kai da muka haɗa, ko kuma wani file haka da sauransu. So folder ɗin da muka haɗa mun yi aiki da babbar T ce, kun fahimta, babbar T. So shi yasa kai ma dole wajen nan zaka sa capital T. Okay, ba wai small letter ba, babbar letter zaka sa a wajen. Zaka ce cd, sai ka ce, kun ga na sa babbar T ɗin, test. Sai kun lura idan ka sa ƙaramar T ba zai ba, bari ku gani. Okay, test ko, sai na danna enter. Oh, da yake a cikin memory ne yayi, amma dai bari mu dawo home. Okay, bari in yi clear ku gani. Okay, so yanzu bari in haɗa wata folder ɗin mkdir, bari mu ce test, sai mu danna enter. Okay, so kun ga yanzu na haɗa wata folder mai suna test, kun ga da ƙaramar lata. So idan na ce cd sai na sa babban lata fa, sai na ce test, sai na danna enter. Kun ga za ta gwada mun babu wani file mai suna wani test waye da sauransu haka, kun fahimta, babu shi. Okay, so idan kuma na sa ƙaramin lata ɗin fa, na ce kamar cd, sai na ce test, gashi nan kun gani ya shigo da cikin folder test da na ƙirƙira, kun gani. Idan na ce pwd print working directory ya gwada min inda nake, zai gwada min cewa na shigo cikin folder test, gashi nan. Idan zan dawo baya fa, zan ce cd ... boom, ta fito da cikin folder test. Idan na ls zan ga folder nan ta fito, kun fahimta. So haka abubuwan suke, sai ka lura sosai. Idan kai aiki da ƙaramar lata, so ƙaramar lata dole zaka sa sunan yacce ya kamata, ba wai kamar a cikin memory bane ba. Abin da yasa kuka ga a can ya bamu damar shiga cikin folder ɗin, saboda muna cikin SD card ne, memory. So wajen memory kowane da yanayin yacce system ɗin su yake, haka dai da sauransu, kun fahimta, yanayin yacce tsarin abubuwan suke. Okay, so yanzu idan ka haɗa folder kana so ka goge ta fa, ya zaka yi? Simple. Idan folder ɗin empty take, zaka ce rm, sai ka ce dir, sai ka rubuta sunan folder ɗin test, shikenan sai ka danna enter. Idan ka ls zaka ga folder ɗin ta ɓace, kun fahimta. So idan ko folder ba empty take ba fa, kamar akwai wasu abubuwa a cikin folder ɗin, ta yaya zaka goge ta? Bari mu haɗa wata folder ɗin, bari mu yi clear dai tukunna. Okay,
sai mu ce mkdir, sai mu ce bari mu ce test. Okay, na ƙara ƙirƙirar wata folder ɗin mai suna test. Idan na ls zan ga folder nan da na ƙirƙira mai suna test. So idan kana so ka goge ko ba file ko akwai file a cikinta, kawai za ka ce rm sai ka ce space sai ka sa dash ga ta nan wajen. Kun fahimta? Ku lura sosai nan inda nake circling. Okay, so bari mu ce dash rf. Kun fahimta? Sai ka rubuta sunan folder ɗin gashi nan, sai ka danna me, sai ka danna enter. So direct wannan command ɗin da na rubuta zai goge mu wannan folder ɗin. Kun gane? Ko da a ce akwai files a cikinta, akwai wani abu, so wannan idan misali ka rubuta rm-rf za ka iya goge file, za ka iya goge folder, za ka iya goge komai da komai. Kun fahimta? Kai ko kana cikin Kali Linux ne kaga abubuwa sun ƙi goguwa, so da ka sa sudo rm space dash rf, so direct zai goge maka su. Okay, bari in yi ls ku gani. Kun gani ta gogu. Okay, so yanzu mun koya muku yacce ake haɗa folder, so amma ake haɗa file. Okay, bari mu clear. So idan za ka haɗa file akwai abin da ake kira da touch, kamar taɓa haka. So amma a nan touch wani program ne ko in ce wata software ce wadda za ta baka damar editing ɗin file ko ƙirƙirar file da dai sauransu haka. So za ka ce touch sai ka sa sunan file ɗin. Okay, wannan bari in ce let's say bari in ce abbalo, sai in ce .txt. File na gaya muku shine yake karewa da dot wani abu, ita kuma folder ba ta da wani dot wani abu. So yanzu wannan extension ɗin shine zai sanar da tamus ɗina cewa file ɗin da nake so in haɗa .txt ne. Kun fahimta? Bari mu clear. Okay, so bari mu danna enter. Boom, idan na ls zan ga file ɗin da na haɗa nan. Kun fahimta? Gashi nan abbalo. So amma me, ta yaya zan ga abin da ke cikin file ɗin? So za ka iya cewa touch, da yake ba komai a cikin file ɗin, za ka iya cewa abbalo.txt. Sai ka danna enter. Kun gani ba wani abu a cikin file ɗin. Kun fahimta? So ta yaya za ka yi rubutu a cikin wannan file ɗin? Za ka yi amfani da touch, za ka yi amfani da head, za ka yi amfani da hanyoyi daban-daban. So amma nano tafi. Kun fahimta? So bari mu ce nano, shi ma nan wani program ne ko wani tool wanda zai baka damar editing. So za ka iya cewa nano sai ka yi sa sunan folder ɗin da kake so, file ɗin da kake so ka yi editing. So ina son editing ɗin wannan file ɗin da na ƙirƙira, saboda kun ga ba komai cikin shi, babu rubutu, saboda test ne. So ina son in saka rubutu a cikin shi, ya zan yi. Shikenan kawai nano abbalo.txt sai ka danna enter. So yanzu ka shigo cikin shi, za ka iya rubuta hello Hausa hackers. Okay, to gashi nan nayi rubutu. So ta yaya zan yi saving idan na shigo cikin nan nayi rubutu? Ta yaya zan fito in dawo baya? Simple, za ka taɓa saitin wannan control ga ta nan. Kun fahimta? Control. Idan ka taɓa saitin control ɗin, me za ka yi next? Za ka taɓa saitin X. Kun fahimta? A jikin keyboard ɗinka gashi nan. Nan na danna kan control. Ya ma hana ni ma in nuna muku. Okay. Anyway, so control X kawai za ka sa ga control ɗin nan. So ɗaya za ka taɓa ta. Kun fahimta? Ni kun gani? Gashi nan. Na taɓa ta yanzu. In ka taɓa ta za ka ta canja kalo. Kun fahimta? Gashi nan na danne a kanta don ku gani. Kun gani? Okay, so za ka taɓa ta sai ka sa X. Gashi nan na danne kan X ɗin. Kun gani? Gashi nan control X. So amma shi control X zai fito da kai ne. So amma dole sai ka fara saving. So ta yaya za ka yi saving? Za ka saka O. Kun fahimta? Daga nan sama za ku wadi sun ba ku shortcut. Gashi nan write out. Gashi nan. Kun fahimta? Idan kana so ka fito ga waye duk dai ga abubuwa nan za ka iya karantawa. Okay, so anyway, in dai ka sa nano ka shigo, abinda za ka yi za ka taɓa saitin control ɗin gashi nan. So idan ka san ka yi rubutu a ciki, sai ka sa O. Ga O ɗin nan, kuna gani? Gashi O. Sai ka sa ta. So kawai bari mu sa O. Sai ka danna control ɗin sai ka sa O, control O. Shikenan. So yanzu zai gwada maka shin za ka canja sunan file ɗin ko ba za ka canja ba. Idan ba za ka canja ba, kar ka taɓa komai, kawai ka danna enter. Kun fahimta? So ni ba zan canja komai ba, kawai zan danna enter ne ga ta nan jikin keyboard ɗina. Kun fahimta? So bari mu sa control O, boom, enter. So shikenan yanzu na yi saving. So idan zan yi hito fa gaba ɗaya, za ka sa control sai ka sa X ga ta nan, kuna gani? Na danne kanta, boom,
ta fito da ni. Ba wani abu bane ba fa, bari in koma ku gani. Okay, abin da nake so in gwada muku, ga wasu abubuwa daga nan ƙasa haka da sauransu wanda za su taimake ku wajen shiga wani waje, fitowa. Wanda za su taimake ku wajen in misali ka yi wani rubutu kana so ka dawo da rubutun, kawai sai dai ka danna kansu kamar wannan. Kuna gani? Zai dawo min da duk rubutuna, gashi nan kuna gani? In na danna kanta, so zai dawo min da rubutuna na gaba ko na baya haka da sauransu. So bari in danna kanshi mu gani. So kun ga ya dawo min da tsohon rubutun, ba wai sai na zo na ƙara rubuta nano na yi waye ba. In dai na rubuta da farko, kawai zan sa PG up, gashi nan zai dawo min da shi. PG down da dai sauransu haka. So bari in danna enter ku gani. Kun gani? Ta kawo ni cikin nano. So za ka iya amfani da wannan abubuwan da nake tattaɓawa yanzu, ka rinƙa controlling ɗin rubutunka haka da sauransu, ko kai rubutu. Nan za ka iya cewa 1, sai ka ce waye, gashi nan in za ka yi ƙasa za ka danna enter. Za ka ce 2, so za ka iya komawa kuma sama, gashi nan kuna gani. So setting 1, za ka iya dawowa nan, za ka iya canja duk rubutun da kake so ka canja. Za mu ce Abbalo, sai mu yi ƙasa, sai mu ce Lucky. Kun gani? So ta yaya za ka yi saving? Za ka ce control, sai ka sa O, gashi nan na yi saving. So a nan zai baka damai saving, sai ka danna enter, shikenan ka yi saving yanzu. Idan za ka fito, control sai ka sa X, gata nan, boom, ya fito da kai. Ba wani abu bane ba fa. So in ka tsaya ka natsu duk za ka fahimci yacce abubuwan suke. Okay, so yanzu ta yaya za ka goge wannan file ɗin? Za ka ce rm space dash rf, boom, sai ka rubuta sunan file ɗin. Okay, so idan ko file ne gaba ɗaya baka son ka wani sha wahala, kawai za ka rubuta rm sai ka sa sunan file ɗin. Ba za ka iya goge folder direct ba ta rm, kun fahimta, sai dai file. Okay, so bari mu danna enter ku gani. Kun ga yanzu file ɗin na ya gogu. So ta yaya zan goge folder? Kawai simple, za ka ce yanzu bari mu haɗa folder ɗin mkdir, in ba ku manta ba da shi ake haɗa folder. Zan ce test ls, ga folder nan test. So idan na ce rm fa, sai na ce test, sai na danna enter. Kun gani? Ba za ta iya goge mu wannan folder ɗin ba. Kun fahimta, sai dai file. Idan file ne na haɗa kawai na sa rm, so sai na sa sunan file ɗin, so direct za ta goge min file ɗin. Kamar yacce kuka ga ta goge min file ɗin a ina ne ma? rm, okay gashi nan. Kamar yacce kuka ga ta goge wannan file ɗin, rm kawai na rubuta, sai ta goge min. Da na ls ban ga file ɗin ba, sai na haɗa wata folder, sai na ce ls ta gwada min folder, gashi nan. Sai na sa rm ɗin again, in gani shin za ta fita, sai ta gwada min ai ba za ta iya gogewa ba. So in ba ku manta ba, in za ka goge file ya za ka yi? Simple, bari mu ls ku gani, gashi nan file ɗin da folder da muke so mu goge. Ta yaya za ka goge wannan folder ɗin? Simple, za ka ce rm space, sai ka ce, ko kuma ka ce rm dir idan folder ɗin ba komai a cikinta. Idan kuma akwai file, za ka iya tahowa ka ce rm space dash rf, sai ka sa sunan folder ɗin test. Wannan ita ce kawai standard way. Kun fahimta? Ka tabbata kawai kana aiki da wannan hanyar, ta fi ma sauƙi. Ko akwai file ko ba file a cikinta, ko file ne ko folder, ba abinda ba za ka iya gogewa ba ta wannan. rm space dash rf. Kun fahimta? Rm tana matsayin remove. Kun fahimta? So zai gwada maka wannan file ko folder duka za ka iya cirewa da ita. Idan na danna enter, za ku ga na sa ls, za ku ga gashi na ya goge min folder ɗin haka. So za ka iya goge folder, za ka iya goge file, za ka iya goge waye dai haka da sauransu. Ai, na ɗan gaji, bari in huta. Alright, so bari in gwada muku cewa za ku iya ƙirƙirar file ta hanyar nano. So nan za ka ce nano, sai ka sa sunan file ɗin da kake so ka haɗa. Kamar yanzu misali kana so ka haɗa test.txt. Kun fahimta, sai ka danna enter. So direct zai ƙirƙira maka wannan file ɗin mai suna test.txt. So anan sai ka rubuta test ɗinka haka. Idan za ka fito, kada ku manta, za ka fara saving ɗin abin da ka rubuta. Za ka sa control O, sai ka danna enter, sai ka sa control X, boom, shikenan ka fito. Idan kai ls, za ka gan shi ga nan. So za ka iya cewa touch, sai ka ce test. Wai test na rubuta? Normal ne. So bari mu sa enter. ls, already mun haɗa wannan kenan. Bari mu sa cat.
okay, cat shi ma wani program ne wanda zai baka damar da zaka yi viewing ɗin file ɗinka haka da sauransu, kamar rubutu da kai haka da sauransu, kun fahimta? So idan na ce enter zai gwado min abubuwan da na rubuta, so zaka iya shigowa kuma ta cikin nano duk zaka gansu, kun fahimta? So touch zai baka damar ƙirƙirar file haka kamar .html, .txt, .yy dai haka da sauransu, kun fahimta? So ita kuma cat za ta baka damar da zaka yi viewing ɗin wannan file ɗin haka. So nano kuma za ta baka damar da zaka yi editing ɗin wannan file ɗin haka da sauransu, kun fahimta? Ka saka rubutu, ka saka waye dai haka da sauransu. Bari mu clear. Okay, so zaka iya aiki da kuma head. Za mu iya cewa ls sai mu ce head sai mu ce test.txt. na yi mistake, txt. Okay, so zaka ga rubutun da kai haka da sauransu, kun fahimta? Number 1, number 2, number 3. Amma ƙara ka ringa aiki da cat, ta ɗan fi sauƙi. Kawai zaka rubuta cat sai ka sa waye sunan irin file ɗin da ka gani. In kana so ka ga abin da ke cikin shi ba tare da ka buɗe wannan file ɗin ba, kawai ka gan shi, ba wai sai ka buɗe kai editing ba, kun fahimta? Kawai da za ta gwado maka. So idan kuma kana so ka editing, zaka ce nano sai ka sa sunan file ɗin, kun fahimta? Sai ka danna enter, gashi nan zai buɗe maka sai ka yi editing ɗinka. Idan baka taɓa komai ba kawai zaka sa control X ne, in kuma ka taɓa wani abu zaka sa control O. Idan misali kaga akwai wani kuskure haka, ka tabbata ka dawo ka sake kalla wannan bidiyo ɗin haka, saboda bidiyon na ga fara yin tsawo. So in ban tsaya ne maku bayani bane sosai, ba za ku taɓa fahimta inda aka dosa bane ba, kun fahimta? So idan kana so ka ga information game da wani file haka, okay, so zaka iya cewa stt, kun fahimta? So sai ka sa sunan file ɗin, kun fahimta? Sai ka sa kamar yanzu misali test sai ka sa .tst. So anan zaka iya cewa bari mu danna enter ku gani kawai. Okay, so direct zai baka bayani game da file ɗin, game da ga information nan, ga line da ke akwai, ga waye. Anyway, duk zaka iya tahowa kai aiki da wani abu wajen samun information game da wani file dai haka da sauransu, kun fahimta? So zaka iya rubuta bari mu clear, abubuwan suna da yawa ne. Okay, so bari in sa ls, ku ga file ɗin mu nan test ko. Okay, so akwai abin da nake so in gwada muku. So ta yaya zaka yi copy ɗin file a cikin Termux? Simple, zaka ce cp copy, kun fahimta? cp tana matsayin copy ne, sai ka sa sunan file ɗin kamar gashi nan test.txt. Okay, sai ka yi paste, ba gashi ba. So yanzu na ɗauke shi, so ina zan kai shi? So idan kana da folder da za ka kai shi lafiya ƙalau za ka kai shi. Idan kuma baka da folder za ka iya in misali file ɗin kake so ka yi renaming ɗin shi ko ka canja mai suna, duk zan gwada muku yacce za ku yi wannan abun, but for now ina son in yi copy ɗin shi ne zuwa wata folder ɗin. So yanzu bari in ƙirƙiri wata folder ɗin paste, mkdir, in ba ku manta ba ita ce haɗa folder. Okay, so bari mu haɗa folder mai suna Abalo, sai in danna enter. Idan na ce ls za ku ga file ina, ga folder ɗina. Okay, so bari in ce cp sai in yi copy ɗin shi zuwa cikin wannan folder ɗin mai suna Abalo. Okay, so gashi nan za ka yi cp sai ka ɗauki file ɗin sai ka sa shi, sai ka taho nan sai ka copy ɗin sunan folder ɗin sai ka paste. So ga inda za ka file ɗin. Okay, sai ka danna enter, boom. In na ls za ku ga file ɗin. Idan kuma na shigo cikin folder mai suna Abalo, still dai za ku ga file ɗin. So idan na ls ga file ɗin nan, na yi copy ɗin shi daga can zuwa cikin folder ɗin Abalo, kun fahimta? cp kawai za ka rubuta, sai ka sa sunan file ɗin, sai ka yi space, sai ka sa sunan folder ɗin da kake so wannan file ɗin ya tafi, kun fahimta? Anyway, bari mu dawo cd dot. Okay, na mata ban gwada muku wani abu ba. Idan kana cikin wata folder ba ma ka san inda kake ba, kamar yanzu misali na ka ce cd, kamar yanzu misali muka ce cd dot na ce ls, kun ga inda muke nan. So ta zan dawo folder home, so kawai za ka sa cd sai ka danna enter. So direct zai dawo da kai cikin folder home, kun fahimta? Gashi nan ka dawo cikin folder home, gashi nan kuna gani home. Duk inda ka shiga kawai ka rasa ma ina ne,
wace folder ce ma kake za ka dawo gida, kawai za ka sa cd ne, so direct zai dawo da kai gida. Kun fahimta, zai dawo da kai cikin folder home. Ko da a ce kana cikin SD card kamar ka sa cd slash SD card sai ka danna enter. So idan ka ce PWD zai gwada maka kana cikin SD card, amma da ka ce CD tamus ɗinka za ta dawo da kai gida. Idan ka ce PWD za ka ta dawo da kai home. So duk inda ka je kawai da ka sa CD change directory sai baka danna komai ba, sai ka danna enter YY zai dawo da kai gida. In kana so ka shigo cikin folder root za ka ce CD slash sai ka danna enter. Idan ka ce PWD zai gwada ma yanzu kana cikin root. Kun fahimta. LS baka da permission, zan gwada maku yace zaka samu wannan permission din dai. Zaka ce CD saboda wannan kamar boyayyun files ne dai haka da sauransu, amma ina ga sai wayarka tana da rooting. Bari in ce CD. Okay, so na dawo gida yanzu. Kuna gani PWD ina nake? Ina gida. Okay, so command din da zan gwada maku next shine moving. Bari in yi clear. Bari in ce LS. Okay, so ta zan yi moving din folder ko file. Kun fahimta. So bari dan fara gwada muku yace za ku yi copy din folder. Kamar yanzu wannan folder din mai suna Abalo, so zaka iya copy din ta zuwa wata folder din. Kamar bari in kirkiri wata folder mai suna Lucky LS. So kun ga ina da folder guda biyu. Ina da folder mai suna Abalo, ina da folder mai suna Lucky. Okay, so ta zaka copy din wannan folder din mai suna Abalo ta tafi cikin folder mai suna Lucky. Zaka ce CP, na san ka sai ce zaka yi wannan abun by now. Ka kula da kalmar farko. Idan kalmar farko a jikin folder din A ce, babbar A ce, so dole babbar A zaka sa. In ka sa karamar A ba zai ba. Saboda mutane suna yawan biyo ni ta comment ko kuma private suna faɗa min cewa sun rubuta command yaƙi waye kuma daidai suka yi. Daidai kai, amma wajen nan capital ne ba small ba. In kuma small ka sa, so dole small zaka sa ba capital ba. Okay, so yanzu kawai zaka sa CP sai ka sa Lucky. Okay, sunan folder da kake so ka kaita. Kamar yanzu misali da na sa CP, ina son in yi copy din wannan folder din mai suna Abalo ga ta nan zuwa zuwa cikin wannan folder din mai suna Lucky. So sai ka rubuta sunan folder mai suna Lucky a nan waje a ƙarshe. Kun fahimta. So abin fa simple ne, ba wani wahala bane ba. Kawai zaka ce CP sai ka ɗauki folder din da kake so kai copy ga ta nan. Ina zaka kai folder? Ga inda zan kai ta nan. Kun fahimta. So sai ka danna enter. Okay, so sai ka sa -r. Har masa -r muga, sai mu danna enter. Okay, so bari mu ce LS, sai mu ce CD Lucky LS. So ga folder din nan. So file ba sai ka saka -r ba. Kun fahimta. So folder kun ga ta gyara mana da muka sa, ta ce mana ba zai ba, dole sai mun saka me? Sai mun saka -r. Kun fahimta, kafin yayi. So da muka sa kuma -r gashi nan kuna gani sai yayi. So amma idan file ne ba sai ka sa wani -r ba, kawai zaka sa CP sai ka sa space sai ka sa sunan file din dot wani abu haka, sai ka space sai ka sa sunan inda kake so, sai ka sa sunan folder da kake so ka tura wannan file din haka da sauransu. Okay, idan zaka goge komai da komai fa, kamar yanzu misali ina so idan na LS ina so in goge komai da komai a nan wajajen, ta zan goge? Kun ga nan akwai ɓarin dawo home dai. Okay, bari in clear LS. So kun ga nan akwai files ina, akwai YY. To ta zan goge komai da komai? Simple. Zaka ce rm space -rf. A lokaci ɗaya fa nake magana. Zaka ce dot sai ka danna enter. Idan ka ga bai yi maka ba, zaka ce star. Sai ka targetin ɗin duka rm space -rf. Sai ka sa star sai ka danna enter. Idan na LS, boom, ya goge komai. Idan na ce CD space .ls, za ku ga file ɗina nan na pentest ga waye komai da komai na nan. Idan na dawo home fa, na ce CD home. Kun fahimta. Ko kuma in ce CD kawai in dawo gida, ba sai na sa wani home ɗin ba. So in na PWD za ta gwada ina home. In na LS za ku duka ya share mun duk wancan files ɗin da sauransu. Amma kuma ba zai goge na wata folder ba. A cikin folder da kake, so za ka iya goge duka files. Misali yanzu idan na ce mkdir sai na haɗa folder mai suna Abalo,
kun ga na haɗa ta da ƙaramin lata ko, sai na danna enter. Okay, so idan na ce kuma mkdir sai na ce lucky. Okay, so gashi na haɗa folder guda biyu ls. So kun ga yanzu idan na ce bari in yi clear dai, in na ls sai na ce pwd ina kun ga ina home. So idan ina son in goge duk wani abu wanda yake cikin home ba tare da na goge abubuwan da ke cikin files ba, ya zan yi? Simple, shine abin da na koya muku ɗazu. Kawai zaka ce rm space -rf, ba wani lissafi bane mai yawa fa. rm space -rf sai ka sa star. So wannan command din zai goge duk wani file da yake a cikin home. Kun fahimta? Saboda yanzu ina cikin home ne. Idan kuma ina cikin wata folder din ne, so zai goge duk wasu file da yake cikin wannan folder din da na shiga. Kun fahimta? Dot star, wannan star da kuke gani tana nufin duka abin da ke cikin inda kake. Kun fahimta? So yanzu kun ga ina cikin home ne, so ina son in goge duka wannan files din. Kun ga wannan lucky tana cikin home, abalo folder din nan tana cikin home. Okay, so bari in danna enter. ls kun ga babu ita, duka ya goge. In akwai file, in akwai wani abu, so duka zai tattaro su baki ɗaya, duka sai ya goge. Okay, akwai abin da nake so ku fahimta wajen ƙirƙirar folder, yana da muhimmanci. Yanzu idan ina so in ƙirƙiri folder mai suna abalo lucky ƙwara ɗaya fa, kun ga zaka ce mkdir, bari mu clear. Okay, ls kun ga ba komai, mkdir. So anan zaka sa kamar folder ɗin mai suna abalo lucky. Kun ga yanzu kamata yi ta bani folder mai suna abalo lucky ƙwara ɗaya ko, sai na danna enter. Idan na ls fa, kun ga ta bani foldoji guda biyu. Wannan folder ce mai zaman kanta, wannan folder ce ita ma mai zaman kanta. So abin da yasa ya baka saboda baka saka double quote ba ko kuma single quote. Kun fahimta? Okay, so ina zuwa. Okay, so abin da yasa bai baka ba saboda baka sa single quote ba ko kuma double quote. Kamar yanzu misali, kun ga double quote din nan ga ta nan, quotation mark. So anan ma zaka taho sai ka sata. Okay, so yanzu idan na danna enter fa, za ku ga akwai foldoji. Kun fahimta? Akwai folder abalo, akwai folder lucky. So in kana so ka haɗa folder ƙwara ɗaya mai suna, inda akwai space a jikin folder ɗin, kamar yanzu misali mkdir. Okay, so ina son haɗa folder mai suna kamar let's say hack. Okay, so idan kuma ina so in ce haka, kun fahimta? haka ko wani abu dai haka. Kun fahimta? Ba wai hack da haka ba ko wani abu nan. Bari in sa dai guda uku ku gani. Zaka iya sa hack da haka ko hack haka, da yace ka rubuta. Ina maku ne misali a wajen nan. Okay, so kun ga mkdir ko, so nan na ce hack, nan na ce d, nan na ce haka. Me kuke tunanin zai faru idan na danna enter? Guess, zai kirkira min folder ne guda uku a madadin ya kirkira min folder ƙwara ɗaya. Kun fahimta? Idan na ce ls, gashi nan hack ga folder ta. Kun fahimta? D ga folder ta haka. Kun fahimta? So shine matsalai. So in dai kana so ya haɗe maka su a lokaci ɗaya, haɗa maka folder ƙwara ɗaya, so dole sai ka saka single quote ko kuma double quote. mkdir. Okay, so zaka iya cewa single quote gashi nan, zaka iya cewa hack d haka. Ka saka su a cikin single quote ko kuma double quote. Gashi nan kuna gani, ina danna enter. So yanzu ya haɗa min folder ƙwara ɗaya mai suna hack da haka, akan ya rarraba mun su, ya haɗa wannan folder daban, waccan folder daban, waccan folder daban haka. Kun ga ya haɗa mun su a lokaci ɗaya. So ta yaya zaka shiga wannan folder ɗin da ya haɗa maka a lokaci ɗaya? Shin zaka rubuta cd hack d haka, abinda zaka rubuta kenan, sai ka danna enter ya shiga? Ba zai shiga ba ko ka rubuta. Amma me idan ka saka su cikin single quote ko kuma double quote, dare zai shiga. Anan zaka sa quote din gashi nan. Okay, sai ka taho nan, sai ka sa ta anan, boom, sai ka danna enter. Kun ga ya shigo da kai cikin folder din. In dai akwai space, so dole sai kai aiki da wannan single quote ko kuma double quote. Any of this, kowanne zaka iya aiki da shi, wannan ko wannan. Kun fahimta? So both of them suna da amfani. Bari mu clear. So bari mu ce pwd. Kun ga ya gwada mana cikin folder da muke. Ko da anan zaka ga babu space,
babu single quote ko kuma double quote a wajen nan, so kaka damu da wannan, kai in dai zaka shiga sai ka sa. Ta yaya zaka dawo baya? Zaka ce cd dot dot boom, ka dawo baya, ko ka sa cd sai ka danna enter, ka dawo home. Bari mu clear. Okay, so bari mu ce ls, bari in ce rm space dash rf sai in ce star. Hakan ne zai goge min duka komai da komai da ke wajen. In na ce ls komai ya share shi. Ai wallahi na gaji fa. Bari mu ga to yanzu menene ya rage a koya muku. Ina son ne in gwada muku komai da komai game da abubuwan ne yace za ku fahimta. So wasu abubuwan dole ba za ku fahimce su a lokaci ɗaya ba. Okay, so yanzu ta yaya za ka yi renaming ɗin folder haka? Okay, so yanzu bari in clear. Bari mu ce mkdir sai in ce abalo sai in danna enter ls. So yanzu ina so in rename ɗin wannan folder ɗin, in canja sunanta. Ta yaya zan canja sunanta ta koma kamar Lucky ba tare da na goge files ɗin da ke cikinta ba? Simple, za ka ce mb sai ka sa sunan folder ɗin, gashi nan abalo, sai ka sa sunan da kake so ka bata. Ina so in bata suna Lucky, sai ka danna enter ls boom, yanzu ka canja sunanta daga abalo, gashi nan kuna gani kun ganta, so zuwa me Lucky. Ba wani wahala fa tamu suke gare ta ba fa, simple ne. Kai ne dai zaka tsaya, in misali baka tsaya ka koye ta ba, ka yi mata irin koyon sauri haka, shaf kawai kana ta wucewa baka tsaya ka fahimci abubuwan, shine zaka sha wahalar Termux. Amma la Termux ba ta da wani wahala, tana da mugun sauki sosai, kun fahimta? So ta yaya za ka yi moving ɗin folder? Bari in haɗa wata folder ɗin mkdir sai in bata suna bari mu ce folder. Okay, ls. So yanzu na haɗa folder mai sunan folder. So ta yaya zan moving ɗin wannan Lucky ɗin ta koma cikin wannan folder ɗin mai suna folder? Ta yaya zan moving ɗinta gaba ɗaya? Ba copy ba, copy kun ga cp ne za ka yi, cp space dash r, ba manta ba, sai ka sa sunan folder ɗin wadda kake so kai moving, wadda kake so kai copy, gashi nan, kana kuma sai ka saka inda kake so ka kaita, gashi, sai ka danna enter. Kun fahimta? Gashi nan boom. So yanzu idan na ce cd sai na sa folder, ko kuma bari in fara ls, kun gani yana nan. Saboda me? Dalilin da yasa yake nan saboda copy ɗinta ne, na copy ɗin Lucky zuwa cikin folder. Kun fahimta? So next idan na ce cd sai na ce folder, sai na danna enter, sai na ls, za ku ga folder nan. Okay, so bari in ce rm space dash rf, wai sai na tsaya copy ɗin sunan ba, kawai in goge komai, sai in ce ls, za ku ba komai ciki yanzu, cd dot dot, mu dawo baya, bari mu clear. Na yi mistake, bari in ce ls. So gashi nan. So yanzu ta yaya moving ɗinta? Simple, za ka ce mb kamar rename ɗin. Kun fahimta? Kun ga mb shine rename ko ɗazu. So kawai anan ma still za ka sa mb ɗin, sai ka sa sunan folder ɗin. Bari in maku bayani yace za ku fahimta. So abinda nake so in yi anan, ina so in yi moving ɗin wannan folder ɗin mai suna Lucky. Kun fahimta? Zuwa cikin wannan folder ɗin mai suna folder. Kun fahimta? So ta yaya zan moving ɗinta? A nan za ka ce mb, tana nufin move, gashi nan Lucky, zuwa ina? Zuwa cikin wannan folder ɗin mai suna folder. Okay, so bari in yi enter. So yanzu bari in ce ls boom. Kun ga yanzu saura folder ɗaya, amma da ai folders biyu ne. So dalilin da yasa folders ɗin guda biyu ne da saboda ban yi moving ba, amma yanzu da na yi moving ɗin su fa, kun ga na yi moving ɗin Lucky zuwa cikin folder. So yanzu kun ga folder ɗaya ce ta rage mana mai suna folder. Yanzu idan na ce cd sai na ce folder, okay, sai na ce ls. Kun ganta? Kun ga folder Lucky ɗin ta dawo nan? Termux fa tana da sauki sosai, kun fahimta? So ta yaya zaka kai folder a cikin memory? Kamar yanzu wannan folder ɗin ina so in kai ta cikin SD card. A cikin SD card ɗin ma ina so in shigar da ita cikin download. Ina zuwa. Kun fahimta? So yanzu ga nan cikin folder yi download. So yanzu ina so in moving ɗin wannan folder ɗin da na kirkira mai suna Lucky zuwa cikin wannan folder download ɗin. Ta yaya zan yi haka? Simple, ba wani tashin hankali bane ba. Zaka ce mb move
sai ka sa sunan folder ɗin mai suna Lucky, ba gashi ba, sai kai paste. Kun fahimta? So ina zaka kai folder Lucky ɗin? So ina so in kai ta ne cikin download a cikin memory ina, cikin storage ina. To anan sai ka ce slash, kun fahimta, / zaka sa, sai ka ce SD, in baka manta ba ta haka muke shigowa, SD card ko gashi nan, sai ka sai me, sai ka ce slash, kun fahimta, sai ka ce me, sai ka sa sunan folder download ɗin, download, sai ka danna enter. In kai ls zaka ga bata. Idan na shigo cikin folder download na refresh, okay, bari mu ce privacy UI, yeah, bata bani dama ba wai sai na sa pin saboda tsaro da dai sauransu haka, kun fahimta. So amma dai tana cikin wannan folder ɗin, so kuna gani gashi nan password use da dai sauransu haka. So bana son in sa wani pin ko wani abun nan haka da sauransu, amma haka ake moving ɗinsu. To ta yaya zan ɗauko wannan folder ɗin mai suna test daga folder download zuwa cikin wannan folder fa mai suna folder? Ta yaya zan ɗauko ta? Kun fahimta? Simple, zaka ce cd ka je can wajen folder ɗin. So amma bari mu ga, akwai ɗan tsarin yi lissafi in ga yacce zan je in ɗauko ta anan ba sai na shiga cikin waccan folder ɗin ba. So bari mu ce mb, sai mu ce slash sd card, shi yasa ake so, hakin yana da lissafi ne, so ba lallai bane yayi, amma dai zan jarraba wannan tricks ɗin. Slash, ya sunanta, test ne, okay, sunanta test, okay. So bari in danna enter muga. Missing waye dole sai na shiga cikin waccan folder ɗin zai bani damai. Moving, bari mu ce ba zai ba, so amma dai dole sai na shiga cikin folder SD card ɗin. Okay, ina zuwa, bari in yi wannan password ɗin muga, refresh, bari in ce set, ba dole sai na sa wani pattern ko waye da sauransu haka. Bari in shigo cikin folder ɗin muga yacce zamu yi. Okay, so cd space / sd card, okay, cd download. So zaka iya sa su a lokaci ɗaya ka shigo ciki. Idan kai ls za ku ga dole folder da muka yi moving tana nan. Okay, ga folder nan, kun ga folder ta taho cikin download ɗin Lucky ɗin na wadda muka yi moving ɗazu, kun fahimta. So ina ma take? Okay, gashi nan, ga abin da muka yi running nan, muka ce mb, muna son mu moving ɗin folder ɗin Lucky zuwa ina, zuwa cikin download. Bata yi showing anan ba, but ta yi moving successfully. Kuna gani, ga ta nan wajen Lucky, kun fahimta. Ta yi moving amma bata gwada mana a can ba saboda tsaro da dai sauransu haka na Android da dai waye. Kun dai gane shiririta da ta rubuta mana. Okay, anyway, bari in goge wannan folder Lucky ɗin a nan wajen rm dir. Okay, sai mu ce Lucky, boom. Okay, so yanzu ta gogu. So yanzu ta yi moving ɗin wannan folder test ɗin zuwa home. Simple, zaka ce cd mb, sai ka sa sunan folder ɗin. Yana da wahala ne moving ɗin folder zuwa cikin wata waye. Zaka iya cewa slash, zaka iya kai ta cikin can. Okay, sai mu ce home, sai mu danna enter. Ya kamata a ce yayi aiki, amma yana da wahala ne moving ɗin folder daga directory saboda permission ɗin daga cikin storage zuwa can wajen, kun fahimta. But zan iya saka home muga, still doesn't work. So bari in ce root, still bai yi aiki ba. Okay, so bari mu dawo baya, dawo home. Yana da wahala ne transfer ɗin folder daga storage zuwa cikin files ɗinka na tamu saboda ƙarancin permission.
za mu yi magana akan permission zuwa gaba. Okay, so yanzu menene ya rage a koya muku? Tun ɗazu muna wajen file. Okay, so idan za ka yi updating ɗin terms ɗinka ya za ka yi? Bari mu dawo fannin networking da sauran abubuwa. Za ka ce pkg sai ka ce update. Okay, so direct zai maka updating ɗin terms ɗinka. Okay, amma sai ka kunna data. So ni ba na son in yi updating ɗin, so bari in yi clear. Okay, so idan na ce ls, so bari in yi da wannan folder ɗin. Star ls. Okay, so idan za ka yi updating ɗin terms ɗin, ka tabbata kana update akai-akai. Za ka iya cewa apt, gashi nan apt sai ka ce mai update, sai ka yi updating ɗinta cikin sauƙi. Kun fahimta? So ni ba na son in yi wani updating saboda ni already din na yi wannan update ɗin. So kai za ka rubuta apt update ko kuma ka rubuta pkg update. So duk yacce kai da pkg da apt, shi wannan pkg ɗin shine asalin na terms ɗin, apt kuma shine na Debian, na su Linux da dai sauransu haka. Okay, so za ka yi aiki da apt, za ka yi aiki da pkg. Kun fahimta? So duk wanda ka yi amfani da shi duk lafiya ƙalau ne. So haka ake updating ɗin terms. So upgrading fa za ka ce upgrade. Terms ba ta da wani wahala, sai in ka so ta wahalar da kai za ka iya cewa pkg upgrade. So shine zai ma upgrading ɗinta. Kun fahimta? Idan kuma wata sabuwar latest version ɗin terms ta fito, so za ka iya sa apt upgrade, shi ma dai zai maka upgrading ɗinta. Kun fahimta? So idan wata latest terms ta fito, so za ka iya cewa dist sai ka ce dash. Kun fahimta? So anan sai ka sa upgrade sai ka danna enter. So za ku ga gashi nan ta gwada min 34 MB haka. So bari in yi upgrade ɗinta saboda ban san update ɗin da terms suka yi ba. So za ka iya danna enter ko kuma ka sa y. So direct a matsayin yes kawai za ta ɗauke shi. Kun fahimta? So kun ga ban sa y ba, amma idan kuma baka son ka upgrade ɗin za ka saka no, amma enter matsayin yes ne da y dai haka da sauransu. So bari in jira ta gama. Okay, so gashi nan ta gama tana min installing ɗin shi. Okay, so bari in jira maga abubuwan da take canja. So shi wannan zai yi updating ɗin wasu some applications ɗin da kai install haka dai da sauransu. Kun fahimta? So bari mu jira ya gama. Okay, so yanzu ya gama complete. Alright, so ta yaya za ka yi uninstall ɗin wani application idan ka yi install ɗinsa? Kamar yanzu misali na install ɗin wani application, ina so in yi uninstall ɗin shi, ya zan yi? Simple, za ka rubuta pkg. So amma dai bari mu gwada muku yacce za ka ga duk wasu application ɗin da ka yi install ɗinsa haka da. Kun fahimta? So anan za ka ce pkg sai ka ce dash. Okay, sai ka sa list ko kuma ka sa list dash install. Lahi na daɗe ban aiki da terms ba, Allah sa haka ne. Okay, yeah, exactly haka ne. So kun ga duka abubuwan da na yi install na. Kun fahimta? So ta zan yi uninstall ɗin wani daga cikinsu. Kun ga duk gasu nan, su Python ne, su waye kun gani? Su Pirot, in ba ku manta ba a baya mun yi install ɗin Pirot. Okay, so za ku ga open SSL, open SSH, mun yi install ɗin Node.js, mun yi install ɗin Nmap, in ba ku manta ba ko? So bari in samu wani tool wanda na ɗan raina. Okay, kamar unzip. Shi wannan idan akwai zip file shine zai yi unzipping ɗin shi. Kun fahimta? Kawai za ka sa unzip sai ka sa sunan zip file ɗin. Kamar in misali ka yi downloading ɗin wani zip file haka da sauransu. So kana so ka yi unzipping ɗin shi, kawai za ka sa unzip, zai ma extracting ɗin shi. Kun fahimta? So ba wani wahala bane ba. Ko kuma idan rar file ne za ka sa on rar, kamar haka on rar. Kun fahimta? Sai ka sa e. Kun fahimta? So anan sai ka sa sunan rar file ɗin. So direct zai yi extracting ɗin shi haka da sauransu. Okay, so ta yaya zan goge? Kun ga ya yacce ake ganin application, za ka ce pkg list installed. Kun fahimta? Akwai ed a ƙarshe. In ka rubuta install sai ka sa ed, yana nufin wanda ka yi install already a ciki.
So ta yaya za ka yi uninstall ɗin application ɗin? Kamar yanzu ina so in yi uninstall ɗin wannan zip file on zip ɗin nan, mai min extracting ɗin zip file. So za ka ce pkg, kun fahimta, sai ka sa on install, simple, ba wani abun nan bane ba, sai ka sa sunan file ɗin on zip, sai ka danna enter. So gashi nan zai gwada maka kana so ka yi on zip, kana so ka yi on install ɗin shi, sai ka saka yes. In kuma ka sa no, gashi nan kana nufin ba za ka yi on install ɗin shi ba. So haka ake install ɗin file, install ɗin package, ko mu ce tool, da kuma on install ɗin su, kun fahimta. So ma'amata ban gwada muku yace ake install ba, amma a bidiyon mu na baya din na koya muku yace ake install ɗin su. So za ka sa pkg install, so bari mu sa on rar. Ban yi install ɗin wannan on rar nan ba, amma dai bari mu yi install ɗinsa. Okay, so gashi ne yana install. Na manta ban gwada muku yace ake extracting ɗin files ba dai, haka da sauransu. Okay, so idan kana so ka ga bayani game da wani file, game da wani package wanda kai install, za ka ce pkg, sai ka sa me, sai ka sa show. Okay, bari mu ce nmap, sai ka sa sunan application in kana son bayani game da app. So za ku ga bayani nan zai baka version ɗin application ɗin, kun fahimta. So wannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci, ya kamata ku tsaya ku lura sosai. Zai baka version, zai gwada maka size ɗin shi haka, kun fahimta. So duk wani information da kake nema duka zai baka haka da sauransu, kun fahimta. So za ka iya upgrading ɗin file, za ka iya upgrading YY da sauransu haka. Okay, so bari mu ga menene ya rage in koya muku. Bidiyon na yayi tsawo sosai, kusan 1 hour. Na fa gaji nake gaya muku. Wallahi na gaji. Ina ga ban san kuma in raba bidiyoyin guda biyu, bari in muku kawai faka-faka a wuce wajen. Okay, so akwai abin da ake kira da permission a cikin terms, amma before mu zo nan, za ka iya idan kana so ka ga tools ɗin da kai install wanda na Debian ne, kun fahimta, Debian package, za ka ce dpkg space, sai ka ce -l, in ka danna enter. So nan zai gwada maku su, kun fahimta. So wannan abin din na Debian ne, za ku ga duk gasu nan, akwai su apt, akwai bash, akwai waye duk dai gasu nan, kun fahimta, su git da dai sauransu haka. Okay, za ka iya yin ƙasa, duk gasu nan kuna gani. So duk gasu nan. Okay, so wannan yana da matuƙar amfani su ma. Idan akwai wani abu da baka so, za ka ka rubuta baka buƙatar shi waye ga yace za ka yi on install, din na gwada muku. Kawai za ka sa pkg, sai ka sa waye space on install, sai ka sa sunan application ɗin da kake so ka cire, kun fahimta. So idan kuma na Debian ne, kaga wannan ka rubuta bai ba, za ka iya sa apt, sai ka rubuta baka buƙatar shi dai waye da sauransu haka. Ai, kun fahimta. Anyway, zan sa control C. Okay, na fito. So wallahi na gaji fa nake gaya muku. Bari mu ga. So bari in koya muku yace za ku yi creating ɗin zip file. So tunda mun tattauna game da zip ɗin, ba yace za mu, dole sai na gwada muku yace za ka yi creating ɗin zip ɗin. Kawai ba wani wahala bane, ba za ka ce zip, kun fahimta, sai ka sa sunan zip file ɗin. Kamar yanzu misali zan iya cewa abalo, sai in ce dot menene dot zip a gaba, kun fahimta. So za ka iya danna enter, zai ƙirƙira maka zip. Okay, sai mun yi install ɗinta. Gashi nan ta ba mu pkg install zip, saboda for now ba ma da zip. So bari mu jira ta gama install. Ke ba za ki bar ni in huta ba? Na ga ta gama install ɗin ne shaf kafin ma in huta haka da sauransu. Anyway, so yanzu misali ina da folder da nake so in saka a cikin zip. Ta yaya zan saka ta? Bari in ƙirƙiri folder dai tukunna. mkdir abalo. Okay, so ga folder da na ƙirƙira ne. In ina so in saka wannan folder a cikin zip ba, ta yaya zan saka ta? Kawai simple, za ka ce zip,
sai ka sa sunan folder ɗin Abalo, sai ka space. Bari mu ce kawai zip. Okay, sai mu sa sunan folder, sai mu sa sunan Allah na daɗe ban aiki da Termux ba, amma dai bari mu ce zip, bari mu ce .zip anan, sai mu sa sunan file ɗin da muke sai mu yi zipping ko kuma folder ɗin da muke so mu sa haka dai da sauransu. Okay, so bari in ce Abalo, Allah sa haka ne. Okay, masha Allah yayi. ls gashi nan tayi. So na daɗe ne ban yi aiki da wannan abun nan ɗin ba, so bari in goge wancan folder ɗin mai suna Abalo, sai in danna enter. Okay, ls. So yanzu bari in yi, kun ga na goge ta ko? So saboda abin da ya faru anan, na san akwai beginners wanda ba su san me ya faru wajen nan ba. Abin da ya faru anan shine, kun ga da na sa mkdir ba na haɗa folder ba, da na ce ls ba ga folder da na haɗa nan ba, Abalo ko? Folder da na haɗa mai suna Abalo ga ta nan, so ga folder nan sai na list ɗinta gashi nan inda ta gwada min ita nan. Kun fahimta? So anan sai na ce zip. Kun fahimta? So sai na sa nan, zaka iya rubuta komai a wajen nan. Komai inda na sa zip, na sa zipped. Kun fahimta? Gashi nan ina ta cycling. So zaka iya rubuta komai a nan, amma ka tabbata ka rubuta .zip a gaba. So anan kuma sai ka ɗauki folder ɗin da kake so ka sa a cikin zip. Kun fahimta? Misali, wannan folder ɗin ita nake so in saka ta a cikin zip. Kun fahimta? Gashi nan ko? So anan zaka rubuta komai, zaka iya sawa Abalo, zaka iya sa Lucky, amma ka tabbata ka sa sunan folder ɗin da kake so ka yi kwafi duka files ɗinta. So zip zai baka damar saka file folder da a cikin zip. Kun fahimta? Duk a waje ɗaya, zai baka damar da zaka haɗa duk wannan abubuwan. Na manta in muku bayani game da menene zip ɗin. Da na sa akwai wanda ba san ma menene zip ɗin ba. So idan misali kana da files guda 1000, kun fahimta? So dukka zai baka damar da zaka saka su a waje ɗaya a cikin zip ɗin. Kun fahimta? So next idan ka tashi zaka iya extracting ɗin su duka ka fito da su. Kamar yanzu misali nan kun ga din na sassaka su, bari in yi clear. So yanzu bari in ce unzip, sai mu sa sunan abinda muke so mu unzipping, sai mu space, sai mu danna enter. So yanzu kun ga idan na ls, za ku ga folder ɗin mai suna Abalo ta dawo, amma ɗazu idan ba ku manta ba na goge ta. So ya aka yi ta dawo? Saboda na saka ta a cikin zip. Kun fahimci me nake nufi? Bari ku gani. Okay, so bari in ce rm space dash rf, sai in goge folder ɗin mai suna bari in goge wannan file ɗin mai suna zip, sai in yi me, sai in ce ls, bari mu clear ls. So yanzu kun ga ina da folder mai suna Abalo. So yanzu bari in ƙara haɗa wani file ɗin. In ba ku manta ba, in zaka haɗa file zaka ce touch. So bari in ce index.html, sai in danna enter ls. Kun ga yanzu ina da folder, ina da file. Okay, so bari in ƙara haɗa wata folder ɗin mkdir. Okay, sai in haɗa folder mai suna Lucky, sai in ƙara haɗa wata mkdir, sai mu ce kamar testing, sai in danna enter. So bari in clear, sai in ce ls. Kun ga yanzu ba ina da foldoji guda 3 ba, sai kuma file guda ɗaya. Kun ga folder 1, folder 2, folder 3. Ka ku manta file shine yake karewa da wani abu, dot wani abu. Wannan abun shi muke kira da extension. Kun fahimta? Shine extension. Okay, so a nan wajen in ina so dukkan wannan abubuwan da ke gare ni gaba ɗayan su nan wajen in saka su a cikin file ƙwara ɗaya. File ka kuma ta shine yake karewa da dot wani abu. In saka su a cikin me? A cikin zip. Shine amfanin zip. Zai baka damar da zaka tara file sama da 1000 da foldoji sama da 1000 duka ɓoye su a cikin zip. Kuma zai rage masa nauyi, kana kuma zai baka damar tura su a ko'ina cikin sauƙi. So duk sanda kake so ka yi amfani da su, za ka yi extracting ɗinsu ne. Amma mutum ne na zana. Okay, anyway, bari ku ga yacce za ku yi wajen nan. So simple, ku kula sosai a wajen nan. Za ka ce zip,
kun fahimta. Zip idan ba ku manta ba zai baka damar da zaka saka komai da komai, su waƙoƙi, su bidiyoyi duka zaka saka su a cikin file ƙwara ɗaya sai ka goge sauran. So wannan file ɗin zaka aje shi ne. So yanzu nan zaka ce zip sai ka sa sunan zip file ɗin da kake so. Kamar nan zan iya cewa backup, ko da a ce na rasa wancan ina da backup sai in ce .zip, kun fahimta. So ta zan saka su wannan duka a lokaci ɗaya, ga su nan duka ta zan sassaka su a lokaci ɗaya. Kana da zaɓuɓɓuka daban-daban, zaka iya zuwa kai copy ɗin su kamar daga nan, zaka iya zuwa kai copy ɗin wannan, kun fahimta, kai space ka taho kai copy ɗin Lucky ita ma, kun fahimta, ka taho kai paste. Amma wannan wahalar da kanka zaka yi, kai copy ɗin file ɗin haka da sauransu. So simple, kawai star zaka saka, kun fahimta. So shine zai kwashe duka abubuwan da ke ciki sai ya saka su cikin wannan zip ɗin. So star kawai zaka sa, kun gani. So yanzu me yasa, kun ga ya saka adding. Me ake nufi da adding? Kamar sakawa. So ya saka wannan folder ɗin mai suna Abbalo, ga ta nan Abbalo, zuwa ina, zuwa cikin wannan zip file ɗin nan, kun fahimta, backup.zip. Kana kuma ya zo ya adding ɗin wannan Lucky, ya adding ɗin wannan testing, ya adding ɗin wannan index, duk a ina, duk a cikin wannan file ɗin mai suna zip, kun fahimta, backup.zip. So yanzu idan nayi ls zan ga file ɗina, ls na danna enter, za ku ga file nan mai suna zip, kun fahimta. So yanzu idan na goge su fa, na ce kamar yanzu rm space dash rf, sai na ce Abbalo, sai na ce testing, sai na ce Lucky, sai na ce index. Saboda idan ka sa star yanzu zai goge hada backup ɗin naka, hada wancan .zip ɗin. Star tana nufin komai da komai a share, so bana son in share komai da komai, shi yasa ne haka. Yanzu idan na ce ls fa, za ku duka na shashshare su. Folder ƙwara ɗaya ce ta rage min, file ƙwara ɗaya ne ya rage min, gashi nan backup.zip. So yanzu nan me zan ce, zan ce unzip, zan yi unzipping ɗin shi, kun fahimta. In gano duk, in ɗauko duka foldoji na gaya muku amfanin zip. Zip yana haɗa duka files da folders duka ya aje su waje ɗaya kuma ya rage masu nauyi. So kun ga yanzu na goge wancan files ɗin, ga abin da ke gare ni nan kawai. So yanzu idan nayi unzipping ɗin shi, na sa unzip, na danna enter, kun ga yayi extracting ɗin su. Kun ga me yasa? Ya sa creating, ya haɗa mun test, ya haɗa mun Lucky, ya haɗa mun wannan, ya haɗa mun kuma file ɗina, extracting kuma, kun fahimta. So ba ku fahimta ba ko? A nan wajen kun ga anan ya rubuta creating. Abin da yasa ya rubuta creating saboda folder ce. Idan a cikin wannan folder ɗin akwai file, zai saka extracting after creating, kun fahimta. Saboda yanzu wannan zip ɗin zai yi creating ɗin folder mai suna Abbalo, duk da cewa akwai folder ɗin tana cikin shi, amma me zai yi creating ɗin ta, kana kuma sai ya zo ya extracting ɗin duka files ɗin, kun fahimta. Ba zai canja ma suna ba, zai canja ma komai ba. So anan shi yasa ya rubuta extracting, kun fahimta, saboda ya fiddo ta haka, kun fahimta, ya fiddo wannan file ne, saboda shi wannan file ne, shi kuma wancan folder ne. So sai creating ɗin folder ɗin, sai ya zo sai ya extracting, kun fahimta. Anyway, a hankali zuwa gaba duk za ku fahimta, an baka fahimta yanzu ba. Idan na ce ls, za ku ga gashi nan duka ya dawo min da files ɗina. So shine amfanin zip. So idan na ce rm test dash rf, sai na ce star, na danna enter, ls, duka ya goge komai da komai, sai na ce cd ls, boom. Okay, so menene ya rage yanzu a koya maku? So akwai star, akwai abubuwa daban-daban, but ina zuwa. Okay, so bari in gwada maku man. So meye man yake nufi? Yanzu misali idan ka ɗauko wani tools baka iya aiki da shi ba, za ka rubuta man, kamar let's say nmap, na yi install ɗin nmap. So idan ka danna enter, ba mu install ɗin man ba, so bari mu install ɗin saboda yana da matuƙar amfani, zai taimaka maka wajen koyan aiki da kowane irin tools, kun fahimta. Ko da a ce baka san yacce za ka yi aiki da shi ba, so da ka rubuta man sai ka sa sunan tool ɗin, direct kawai zai baka dama yacce za ka yi, zai gwada maka yacce za ka yi aiki da shi. Okay, bari in ƙara running ɗin command ɗin man nmap, sai in danna enter.
So kun ga bayanai nan game da nmap, kun fahimta? So ga yacce ake aiki da nmap. So nan duk ga details nan game da tools ɗin, kun gane duk ga su nan, ga scan na farko nan yacce za ka yi scanning, ga yacce za ka yi waye. So man yana da matuƙar amfani. Ina nike ne? Clear. Duk inda ka shiga kawai control X za ka sa, zai fito da kai. Kun fahimta? So anyway, so za ka iya, idan misali kuma kana da wani tools, za ka iya cewa nmap -- kamar help, za ka sa sunan tool ɗin in baka iya aiki da shi ba. Ina baku misali ne da nmap. In ka ɗauko nmap baka iya aiki da ita ba, ko ka ɗauko wani tools, za ka rubuta sunan tool ɗin sai ka sa -- help. So zai baka options gashi nan, zai gwada maka yacce za ka yi amfani da wannan tool ɗin. Ina fatan kun fahimta. Okay, so bari mu sa, idan misali kana so ka ga bayani game da terms ɗinka, tsawon wani lokaci ka kai kana aiki da terms ɗinka, kun fahimta? Ko kuma wayarka za ka ce off time, boom. So gashi nan zai gwada maka yanzu kana waye tun lokacin da ka buɗe shi, waye duk dai zai baka information. So bari mu ga uname kuma zai baka information game da system ɗinka, kun fahimta? So mu namu Linux ne, na gaya muku wannan terminal emulator. In ba kalli bidiyon mu na baya ba, ka kalle shi. So uname gashi nan Linux ce, Termux da dai sauransu haka. Okay, so bari mu clear. So idan kuma ka sa who am I, okay, na yi mistake. Who am I? Ina danna enter. So zai gwada maka user. Okay, so idan na ce sudo, ko in ce su, ni wayata tana da routing, kai kuma taka bata da routing. So I don't know ko wannan command ɗin zai yi maka. Okay, so yanzu bari in ƙara running ɗin who am I ɗin. Who am I? Root. Kun gani? Ina da root access. So kai ma zai iya gwada maka, amma ban sani ba ko kana da root permission. So ba lalle bane wannan command ɗin ya maka. Su dole sai wayarka tana da routing ne, kun fahimta? So I don't know, maybe ya maka, maybe ba zai maka ba. So ni zan iya aiki da sudo. Zan iya cewa bari mu ce uname -a mu ga gashi nan still dai interest. Zan ce exit. Let me clear, na fito daga cikin sudo daga cikin abin nan din. So zaka iya sa sudo, zaka samu duk bayanan da kake bukata dai haka da sauransu, kun fahimta? Game da routing. Okay, switch user -u. Okay, so bari mu ga menene ya rage ba a koya muku ba. Okay, bari mu ga ifconfig. Okay, muna da net tools, amma bari mu jarraba wannan package din mu ga. Ina buƙatar information ne game da, bari mu ce su ifconfig. Okay, so Allah bana tunanin zai maka aiki ni nan. Bari in clear. Okay, so bari in ce ifconfig. Me amfanin ifconfig? Zai baka IP address ɗin wayarka ne, kun fahimta, da MAC address da sauran, zai baka bayanai game da IP address ɗinka da dai sauransu haka. So ni ga nawuna. Okay, kuna gani ga subnet, max ya yake subnet ne. So duk dai ga information nan, ga MAC address ya bani daga can ƙasa. Wait, ba MAC address bane ba, kamar B6 ne IP. Okay, so duk dai ga information nan dai ya bani. So ga localhost, I don't know, kai mai biya maka aiki saboda taka bata da routing. So maybe kai ma ya shigo da kai wajen nan, amma ban da tabbas gaskiya. In bai shigo da kai ba duk normal ne. Okay, bari mu exit, control X. In bai fito da kai ba kawai ka rubuta exit, boom, clear. Okay, so abin da zan gwada muku na ƙarshe shine history. So duk wani abu da kake, duk wasu command da ka taɓa typing, ka taɓa rubuta, so Termux ɗinka za ta yi saving ɗinsu. So idan ka rubuta history,
duka zaka gan su gashi nan, duk wasu command da ka taba shigarwa kuna gani duka command din da muka shigan nan. So ta yaya za ka yi goge duk wannan command din in baka so a kama ka ko ka yi hacking din wani abu an anshuye ka ana neman bincike ko dai ana so a samu wasu bayanai haka da sauransu. Ta yaya za ka goge duk wannan abubuwan? Kaga history kawai za ka rubuta ko ta baka duk wannan lissafin. So ta yaya za ka goge komai? Simple, za ka ce -c gashi nan history -c. Kun fahimta? C kawai za ka rubuta -c sai ka danna enter. Boom, ya goge komai. Yanzu idan ka sa history again fa kun ga ko history din babu, kun gani? So yanzu bari mu sa history, ku gani history, boom, ba komai. Command ɗaya ne rage mai suna history kuma shi ma yanzu muka rubuta shi. Idan na clear sai na running din history, za ku ga clear gashi nan ya fito ga kuma history din da na ƙara running nan. Idan na ce ls sai na ce dir sai na sa history na danna enter, za ku ga duk gasu nan. So duk wani abu da kake ana kallon ka, terminal ɗinka tana saving ɗin wani abubuwan ko in ce terms ɗinka. So in ba taɓa na kai, so kawai da ka zo ka tabbata ka rubuta history -c. So shine kawai za ka iya ɓoye kanka, history -c. Okay, so za ku ga yanzu ko history babu. Idan ka rubuta ta kuma fa gashi nan ka goge komai da komai. So duk wani iya shege da kai ka tabbata ka deleting din komai da komai a wajen na haka da sauransu. Okay, so mu dan dade tutorial din nan. So ina fata yanzu kun fahimci komai da komai game da Termux. Yanzu na san kun samu dan ilimi game da Termux, so insha Allah za mu ci gaba. So yanzu na san kun wuce beginners, in dai ka kalli bidiyo din nan ka iya da abubuwan da muka koya, ka fi karfin beginner a Termux. So yanzu za mu yi moving next, kun fahimta? Okay, so Allah ya taimaka.